Wannan karamar yarinyar duk abin da ta taba yana zama zinari mai girma. Sai butula din yayi kokarin dakatar da ita, amma san bai iya bin sawunta kamar yadda ya kamata ba. Ma'ana ya kasa kama ta kenan. Lokacin da ta nufi wani tulu mai darajar yuan miliyan 10,000, kimanin naira biliyan 2 kenan a kudin Najeriya, sai mahaifiyarta ta yi ihu. Ta ce da ita, dakata mana, ki daina wasa da abubuwa haka. Sai yarinyar ta fusata sosai, ta ji kamar ana zarginta da almubazzaranci. Saboda haka sai yarinyar ta fita a boye ba a sani ba, ta nufi bakin titi. Ta ce a ranta, zan nuna musu ni mai kirki ce. Sai ta jera wasu duwatsu guda 4 ta taba su duka suka zama zinariya. Ta tsayar da wata mata akan hanya, tana son ta bata wa'innan zinari. Amma matar sai ta yi banza da ita, kawai ta wuce ta bata guri. Yarinyar ta yi mamaki kwarai da gaske. Duk da haka bata kare ba, sai ta tsayar da wani mutum ta sake bashi wannan zinari. A wannan karan mutumin ya karba zinarin, amma sai zarge ta da cewa ita yar damfara ce, fake zinari take rabawa. Ya kuma jefar da zinarin. Yarinyar ta yi bakin ciki sosai. Daga baya sai yarinyar ta zauna kusa da wata mabaraciya tana kuka. Sai wannan mabaraciyar ta bata wani biredi guda daya. Yarinyar ta karba ta cinye cikin farin ciki. Ta ci gaba da lashe bakinta, sai ta ce ma wannan mabaraciyar, har yanzu fa ina jin yunwa. Wannan mabaraciyar sai ta yi murmushi, sai ta bata tsabar kuɗi guda 2 domin ta siya wani biredin da shi. Yarinyar ta tambaye matar cikin mamaki, me yasa kike barace ana? Matar ta ce, ɗana yana fama da rashin lafiya, saboda haka ana buƙatar kuɗi domin a yi masa magani. Yarinyar ta tausaya mata sosai, saboda haka sai ta taɓa kwanan da matar take bara da shi, nan take koma zinari. Matar ta ɗauka wani sihiri ne yarinyar ta yi, amma sai yarinyar ta ce da ita, zan nuna miki gaskiya. Sai suka tafi shagon siyar da zinari tare. Da suka zo shiga shagon zinarin, sai matar mai shagon zinarin sai ta kore su saboda suturan da ke jikinsu. Amma kuma manajan shagon daga nesa sai ya hango wannan kwanan zinarin, ya zo cikin sauri saboda bai taɓa ganin zinari mai girman wannan ba. Nan take umarce su da su shigo, sannan aka auna wannan kwana, aka tabbatar da cewa zinarin gaske ne, sannan darajarsa ta kai dala 300,000. Matar ta yi kuka da kuma farin ciki, ta ce yanzu zan iya biyan kuɗin jinyar yaro na. To ku biyo mu a part 2 mu ga yadda ta kasance.